To Kwankwasawa, ba zan fa daina tunatar da mu ba akan addu'a, mu dage da addu'a ba. Mu dage da addu'a, kan mu shagala wajen ganin cewar muna da nasara, mu manta da addu'a. Mu dage da addu'a Kwankwasawa, ita kaɗai ce mafita. Mu dage da addu'a Allah ya tabbatar mana da Abba kan mulkinsa. Ita kaɗai ce mafitanmu, ba mu da wani wayo ko dabara. Duk da addu'a ce ma ta kawo mu wannan gaɓar wallahi. Da ba mu addu'a da ba wannan zancen ake ba. Mu dage da addu'a. Alhamdulillahi, Dahiru Usman Bauchi ma ya ja hankalin Chief of Justice saboda ya tura mai leta akan tabbatar da adalci da zaman lafiya a jihar Kano. Kuma in Allah ya yarda za a tabbatar mana da Abba, tunda dama shi muka zaɓa. Mu dai dage da addu'a, kan mu manta da addu'a. Mu dage da addu'a Kwankwasawa, Allah ya ba mu nasara.